FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU. FATIMA BINTU. FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU, FATIMA BINTU. Gaskiya mama gidan yayi kyau. Yayi sa'ar mata saboda matarsa tana da kirki fiye da zato mama. Isra. Akwai matsala. Matsala kuma? Mama wace iriyar matsala? Tabbas akwai matsala. Wato yayanki bai sa'ar aure ba. Ba mata arziki ya aura ba, mata tsiya ce. Duk wani yabanta da kike yi ba mata arziki ba ce. Ban fahimta ba mama. Kwarai da gaske. Haba, jiya aka kawo ta, da safe aka sace masa waya, aka zo kuma aka kore shi daga aiki. An kore shi a aiki? An kore shi daga aiki, kuma duk kiran wayan nan da ake masa shi yake tabbatar min da cewa ashe wayar ba ta hannunsa an sace. To fa. To kin ga waɗannan su suka tabbatar min da cewa yayanki na hisin aure yayi, saboda idan bai mai da hankalinsa ba, yayi maza ya fara ta fari ya sallami matan nan, to duk abin da ya mallaka sai ya ƙare, saboda mai kashin tsiya ce. Ai ko mama da ya shiga masifa, gwara kisa kawai ya sake ta. Aikin san shi yanzu daga raje ba lalle ya yadda ba. In dai abin da kika faɗa haka ne, za ki iya tilasta mai ya sake ta. FATIMA BINTU. Mene? An sace mashin ɗin? Wallahi. Wannan wace irin masifa ce ke tunkarar mu? Wani irin abu ne wannan? Honey, kana ji honey? Ka yi haƙuri, ka miƙa lamuranka ga Ubangiji. Kada wannan abin ya sa ka fara wani mummuna. Duk abin da ya fara ko zai faru ga ɗan adam, Ubangiji ya riga ya tsara masa.
Saboda haka ni kwata-kwata bana zargin kowa a cikin wannan mummunan abubuwan da suke faruwa da ni. Kawai na san daga Allah ne. Amma kuma ya kamata ka shigar da report ko za a dace. So na so in kira abokina Kabir, kuma kin san ba waya a hannuna, an sace waya. Daga kana in kira shi. Ga wannan, ka siya layi ka saka. Idan kuma za ka yi amfani da nawa ne kafin ka siya to. Ke kuma fa? Buƙatar ka ta fita wa. Karɓa kawai. Na gode. Babu godiya a tsakanina da kai. Yanzu kawai ka gaya mun kake son duk abin da ya miki. Na san me ka fi so. Baka bani labari ba. Labarin? Soyayya ta mu. Ina son ki fiye da kima. Ina son ki fiye da yadda zan iya furtawa da baki. Ba na jin komai ba kuma na ganin komai sai kai honi. Ina alfahari da kasancewa mutum. Ke ce abar alfahari na. Ke ce mafarki na. Tun farkon haɗuwar a wannan matsayar nake. Ina son ka cire damuwa a cikin ranka. Ka sani ina tare da kai a cikin halin akwai da kuma babu. Halin rashin lafiya da kuma lafiya. Insha Allah mutuwa ce kawai za ta raba mu. Wannan kalmomi ne daga bakin mace ta gari, mace saliha, mace abokiyar zama, sannan matar rufin asiri. Na yi alƙawarin zan ƙaunace ki har abada, Fatima Bintu na. Wannan wace irin kaddara ce Naziru? Daga wannan masifa sai wannan bala'i haka zaka kare rayuwarka kenan? Masifa ta yau daban ta gobe daban? Ana aure a huta amma kai tun da ka shiga cikin lamarin auren nan ka shiga cikin tashin hankali? Wace irin rayuwa ce wannan? Kullum sai sabuwar asara sai ka ce wanda ka zaki sama? Hakan jarrabawa ce mama. Jarrabawa. To wace iri daga ciki? Kwalfan ake cewa ko jam? Kaddara ce mama, babu wanda ya san me zai faru gaba. Masifu ne kawai za su ci gaba da karuwa a gaba, shine kawai magana. Ki mana fatan alkhairi kawai mama. Kaga Nazir, alheri kawai shine ka rabu da wannan yarinyar mai farar kafa. Mama. Kaga dakata. An kore ka daga aiki, an sace ma waya, an sace ma mashin, waye san gobe kuma me zai ƙara faruwa da kai? Fatan alkhairi kawai zaki mana mama. Kaga dan Allah dakata, ka je ka dawo, za mu magana ta ƙarshe da ni da kai. Ka ji na gaya ma. Samu da shi fa na Allah ne, dan uwa ka gane Allah ne, ke yin abin da yake so ne. In ya jarrabe ka ibada ne, dan uwa ka gane wannan ne.
na ga baka ji daɗin maganar da mama ta faɗa ma ba ko? Eh. Amma gaskiya ta faɗa ko ba gaskiya ta faɗa ba a ganin ka? Yusra kenan. Ke yanzu abin da mama ta faɗa kina ganin gaskiya ne? Ta hanyar auna zahirin abin da yake faruwa. Auna zahirin abin da ya faru? Ai abin da ya faru wani abu ne wanda ba a kaina aka fara ba. Tabbas kyakkyawan abu ko mummuna ba akan mu suke farawa ba. Shi yasa an muka ga wasu nama za su shiga muke kokarin dakatar da su. Me yake son cewa ne wai? Mama gaskiya ta faɗa. Akwai yayin ƙawar mutum da ya aure yake shiga masifa kala-kala. Har tsare shi aka yi a gidan bursin na tsawon shekara 2. Shagonsa ya gobara. Ya haɗari a motarsa. Ya karye, motar ta lalace. Jaransa na kasuwa ya karye, aka biyo shi bashi. Da aka yi bincike aka gano matarsa ce mai farar ƙafa tun da ya sake ta. Rayuwarsa ta dawo daidai yaya. Yusra. Duk duniya babu wanda yake son ka kamar mahaifiya. Kada sabon aure ya mantar da kai original soyayya ta uwa, wadda za ta iya sadaukar da rayuwarta domin taka. Ya kamata fa ku gane cewa wannan zantuka ne kawai na shirme. Yaya korarkar da aka yi daga gurin aiki da sace maka babur da aka yi, wannan wasu abubuwa ne da sun riga sun faru. Ni ban wani damu ba, amma maganar gaskiya idan mugun abu ko asara suka same ka, ka yi gaggawan sakin matan nan don ba ta zo da alkhairi ba. Sai an jima yaya, ina maka fatan alkhairi. Yewa ya san abin da zai faru gobe, sai Allahn da ya yi samu da rasawa, shi ya san sirrukan da suke raɓe. Yalla bai dama na dawo ne in bibi al'amarin nan in ji halin da ake ciki. Ni kaina na neme ka, na so a ce mai magana ta waya, amma ban samu wai ka bata tafiya. Yalla bai wallahi an tare na an kwace wayan nan. Ayya, na taya ka jaji. Sai kuma na ji mummunan labari. Ashe bayan ka bar nan kuma sai aka sace mamaci. Wallahi ko yalla bai ina cikin wani hali. To ina taya ka jaji, Allah ya maida alkhairi. Amin. Amma wannan wani irin abu ne haka? A ce mutum daga yin auren shi sai abubuwa iri-iri marasa daɗi su rika faruwa. Wannan idan aka yi rashin sa'a aka samu mutum mara tawakkali, ai sai rinka zargin ko daga auren nashi. Sannan kuma maganar aikinka. Na bibiya, na tabbatar cewa daga board ne aka sallame ka. Saboda haka baya da na iya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazir, da a ce akwai yadda zai ka dawo aikinka, wallahi zai yi shi iya ƙarfi na. Ba ma abin ya ƙarfi na. Duk da haka amma akwai abu ɗaya da zai yi. Yawa yalla bai a taimaka. A ƙarƙashin ofis ɗina, na yi ƙoƙari an haɗa ma gudunmuwa ta naira miliyan 1 saboda ka ji ka kama ko da wani kasuwanci ne. Ba don komai saboda ka yi sabon aure bai kamata ka zauna haka. Kuɗi da yawa haka yalla bai? Ba komai, ai an yi zaman mutunci, an yi zaman arziki. Saboda haka dama na san cewa tabbas za ka zo, tunda na neme ka a waya ban samu ba. An haɗa kuɗin gaba ɗaya na ba sakatariya akan cewa ko da ka zo baka same ni ba ta baka. Gaskiya ne yalla bai, nagode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ba komai, yi wa kai. Imana sunan je Litinin. Sai Laraba. Wato Nazir ba zai gane ba, ana nuna masa hanya yana raba idanunsa yana kallon inda bai tafi ba. Gaskiya ne. Faman ce masa ga hanya yana kaucewa yana duba inda. Salamu alaikum. Hello? Wane ne?
Nazirin ki ne mama. To Nazir ne, Nazir to sai aka yaya. A wurin Fatima Bintu ba fa yadda kuke zato bane. Domin a halin yanzu an bani kyautar miliyan 1 a ofishinmu. Allah da gaske? Da gaske kake Naziru? La ilaha illallah. Wallahi kuwa ga nan zuwa ma yanzu shiga zahiri. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai Allah mun gode ma. Allah ka yafe mana to Allah ya kawo ka lafiya. Allah ya kawo ka lafiya. A'a, masha Allah. Nazir ne. Nazir, me yake faruwa? Muna ta muna nawa yarinya zato. Yanzu kina ji kyauta aka mai ta miliyan 1 a ma'aikatar su? Miliyan 1 mama? Gashi nan yanzu zai taho ya kawo mana ita. Kai amma alhamdulillah. Muna ta muna na zato. To Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Hakika na azabtar da zuciyata, amma ganin wannan murmushin nake kadai ya sa ya wanke raɗin da nake ji gaba daya. Ke kuma lafiya ke murmushi ke kadai? Abin kuma har da sharri ba gara ne. Zuciya daya. Yanzu ma da na fita na dan ji ne na dan samu network na kirawo yaya na gaya masa wallahi ba kya jin daɗi. Kai me yasa baka da hankali? Wai cika gaya mace ban da lafiya. Kai momi. Na san yanzu duk inda suke suna hanya. Me yake cewa? Ciwon ajali daban, haka zalika shi ma ajalin daban. Linzamin doki yakan ja dokin ne, sai dai a zahirance ikan ja mai jansa ne da kuma dokin ajiri. Zuciya daya. Ba na gaya maka ba na son ka dinga haɗa cin abinci da aikin ka ba? Abadiya na, a yafe ba zan sake ba. Ki dan yi murmushi mana ko na samu damar haɗiye wannan wanda yake baki na. Menene burinta, menene manufarta kuma menene kirkirarta? Zuciya daya. Har yanzu baka bani report din yadda kuka da wacce ma'aikatar sayar ba. Dadi, kai ma ka san Sara kenan? Look Sara. Anti suna ko dai yayi Imran ne. Me ya faru? Ba komai, dama abin da sun tambaye ka kenan. Tawa me ke faruwa ne? Na ga tsan alaja kofar gidanku. Shigo kwalliya nan take yi, ta banni har yanzu ina nan ina jiranta. To ai abin ne bani mamaki. Wai na fansar masa da soyayya ba. Kware kuwa. Idan har ka ce kai namiji ne ba mata maza ba, ka zo ka nuna bajintarka. Idan har kai nasara a kaina, to ni zan haƙura, zan bar ka soyayya ba. Ko haka ka bar ni, na tabbata ban yi asarar zuwa na duniya ba. Masu iya magana na cewa duk yanda magi ya kai ga zaki a miya bai kai gishiri ba. Shi ya je ya ci gaba da soyayyarsa talauci, mu kuma za mu fanshi soyayyar tasa da 'yan canji. Mashiryin shirin KB Art ba da umarni Zaradin Karmatako. Kenan ta tabbata cin amana na yake Imran. Babu wani shege da ya isa ya je gurin soyayya ba. Dadi da Allah. Ke, rufe mun baki. Ana san laifinki ne. Yanzu shekara ka nawa da aure? Tsakanin shekara 3 dai zuwa 4. Amma har yanzu matarka ba ta haihu ba? To a ita ne ko a kai? Ko so ɗaya. Wallahi sai ka sake aure. Zuciya daya. In har baki mai masa da kayansa ba. Wallahi. Dakata, kin san ba zan taɓa yadda ba. Yanzu me kake so a yi? Kawai ki je duk abin da kika sanya kawo gidanku, ki ɗiba ki mayar masa. Shi wanda kike son yau tsawon shekara ku nawa tare da shi? Dakata, ba da ke nake magana ba, kar ki ƙara samun baki a cikin magana ta. Lafiya kuwa?
wace ce Sara? Wato Hajja, a 'yan kwanakin nan na fahimci yaron nan Imran wallahi yana tattare da damuwa. Allah zai bani wadda take so na tsakani da Allah ba dan wani abun hannuna. Turka-turkar da take cikinsa da kuma tashin hankalinsa cin amanan duk dai sai wanda ya kalla. Zuciya ɗaya. To ya kaga wannan wasan? Kamfanin YAHAJJA Family Communication and Enterprises suka ɗauki ninka muku wannan ƙatatan shiri. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna YAHAJJA Family TV. A nan ne kadai za mu rika saka muku wannan ƙatatan shiri. Zai rika zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Zuciya ɗaya.